Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku. Ga takaitattun labarai daga nan Rahma Talabijin farin cikin al'umma. Shugabar hukumar zartaswa ta tashoshin Rahama rediyo da talabijin Hajiya Binta Abdullahi Sarki Muktar ta bayyana naɗin Farfesa Abdullahi Sale Pakistan a matsayin shugaban hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa da cewa naɗi ne da aka yi bisa cancanta. A cikin saƙonta ta murna da ta aike ga sabon shugaban hukumar ta NACON, Hajiya Binta Abdullahi Sarki Muktar ta ce, Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi abin da ya dace wajen ajiye ƙwarya a gurbinta. Ta bayyana cewa kasancewar Farfesa Abdullahi Sale Pakistan fitaccen malami mai da'awa kuma wanda ya taɓa riƙe muƙamin shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jiha, akwai kyakkyawan fatan samun sauyi a hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ƙarƙashin jagorancinsa. Hajiya Binta Abdullahi Sarki Muktar ta buƙaci sabon shugaban da yi amfani da ilimi da ƙwarewa da yake da ita wajen samar da kyakkyawan jagoranci da zai zama abin alfahari ga malamai da ma al'umman musulmin Najeriya baki ɗaya. A ranar Lahadi da ta gabata ne dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Sheikh Farfesa Abdullahi Sale Pakistan a matsayin sabon shugaban hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa. Kafin naɗin nasa Farfesa Sale Pakistan fitaccen malami ne a Najeriya kuma ya yi karatu a Jami'ar Madina da ke ƙasa mai tsarki da Jami'ar Peshawar da ke Pakistan. Ƙarshe Hajiya Binta Abdullahi Sarki Muktar ta yi addu'ar samun nasara a gare shi tare da fatan Allah ya yi masa jagoranci a tsawon lokacin da zai shafe yana shugabantar hukumar ta NACON. Gwamnatin tarayya ta bayyana yadda aka ɓarnatar da kuɗaɗen gwamnati a yayin taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan sauyin yanayi karo na 28, inda ta ce za ta tabbatar da tsantseni da kuɗaɗen gwamnati a yayin taron a karo na 29 da ke tafe a birnin Baku da ke Azerbaijan cikin watan Nuwamba. Daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a a ofishin sakataren gwamnatin tarayya Segun Imoison shi ya bayyana haka ga tawaga ta musamman da shugaban ƙasa ya kafa kan sauyin yanayi a bisa jagorancin Ajuri Ngelale. Ngelale ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin a buɗe dandalin kula da yadda ake kashe kuɗaɗen gwamnati akan sauyin yanayi da kuma ɗaukar matakan tabbatar da inganci da kuma bibiyar yadda Najeriya za ta halarci taron kan sauyin yanayi na karo 29 da ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya kan sauyin yanayi zai gudana a Baku da ke Azerbaijan a ranar 11 ga watan Nuwamba shekara ta 2024. Shugaban tawagar ta musamman da shugaban ƙasa ya kafa kan sauyin yanayi Ajuri Ngelale ya ce gwamnatin tarayya za ta aiwatar da tsarin taƙaita kashe kuɗin gwamnati da kusan naira biliyan 10 a yayin taron kan sauyin yanayi karo na 29 idan an kwatanta da adadin kuɗaɗen da tsohuwar gwamnati ta kashe a yayin taron a karo na 28. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce jajircewar babban sufeton 'yan sanda na ƙasa wajen tabbatar da adalci da zaman lafiya da tsaro ya haifar da wani tasiri da ba za a taɓa mantawa da shi ba a tsarin manufofin Najeriya. Tinubu ya bayyana hakan ne a yayin bikin ƙaddamar da wani littafi mai taken aikin ɗan sanda da zaman lafiya da kuma tsaro wanda aka wallafa don karrama babban sufeton 'yan sanda a Abuja. A yayin jawabinsa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wanda sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya wakilta ya bayyana littafin da cewa ya ƙunshi ɗaukacin halayen babban sufeton 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun. Tinubu ya ce Kayode ya yi aiki tukuru babu kasala a yayin da yake riƙe da muƙamin babban daraktan tsaro a yayin da yake gwamna a jihar Lagos. Daga ƙasashen ƙetare kuwa jamhuriyar Nijar ta sanar da cewa ta ci gaba da safarar man fetur ta jamhuriyar Benin bayan tsaikon da aka samu a sanadin saɓanin da ya shiga tsakanin ƙasashe biyu na kusan wata biyu. Radio Faransa ne ya rawaito cewa jirgi mai ɗauke da man fetur ɗin wanda ya bar Seme Foji ajiye shi ne
wato ajiye shi ne biyu tun bayan kammala aikin bututun man Nijar zuwa Benin, wanda China ta yi. Dawo da kasuwancin man fetur ɗin da Nijar ta yi daga tashar da ke cikin jamhuriyar Benin ya nuna alamar an samu maslaha bayan jamhuriyar Benin ta dakatar da harkokin kasuwancin man fetur ɗin na Nijar a watan Mayu saboda Nijar ɗin ta ƙi buɗe bodarta saboda wasu matsalolin diflomasiyya. Nijar ta zargi Benin ta baiwa 'yan ta'adda sansanin samun horo, wanda a cewar ta Faransa ke ɗaukar nauyi. Zargin da gwamnatin Patrice Talon ta ƙaryata. Alaƙa tsakanin ƙasashe biyu ta yi tsami ne tun bayan da sojoji suka hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum a watan Yulin shekara ta 2023. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Rahama Talabijin farin cikin al'umma, Husna Salisu Abubakar nake cewa mu wuni lafiya.